Assalamu alaikum. Zainabu Abu wani fim ne wadda muka yi shi da yake kunsa da wani darasi wanda ya shafi sadaukarwa a dangantaka. Fim ne wadda duk wanda ya shigo ya kalle shi zai fahimci cewa ko wani abu da ya kamata mutum ya karanta game da alaka musamman tsakanin 'yan uwa na jini, yadda za ka iya sadaukar da abu don ɗan uwanka ko ɗan uwanka zai iya sadaukarwa saboda kai. Sannan kuma fim ne wadda lokacin da muke ɗaukarsa an ɗauke shi ana cikin raha, zaman lafiya, kwanciyar hankali da sauransu. Muna ɗaukar Zainabu Abu lokacin sai kasance kamar ma ba fim muke ba, kamar wasa kawai ake a location ɗin, ba don komai ba saboda irin fahimta da ake da shi tsakanin ma'aikatan fim ɗin da kuma su kansu jaruman da suke cikin fim ɗin gaba ɗaya. Wato akwai wani abu a matsayin da director da na karanta game da fim ɗin, akwai mutum